ba wani harka jin waya na jin waya kana ma da waya ina ma na ka dirro ba ni ba ba kwana biyu ne ba wani abu sai kawai kajin ba sun yi wuyan samu ne sa'an jawa ne sai kai ya na ku tama dan libya alaikum dan libya amma yaushe ka dawo ina gari tun shekaran jiya ai a mota ka dawo ko a jirgi libyan ai da jirgi ko kana kai ka yanzu baka daina irin wannan abin da kake yi ba dama amma libyan nan ba ya aishe ka ka ga daga kyau ka ga yadda yake shani kuwa kyau me kuka gani dan ma Allah ya sa jirgi ne ta ban mu matsala gaya maka jirgi muna tafiya mai ya kare mana a sama dan ma Allah ya sa mun yi sa'a jirgin mai amfani da bluetooth ne direban na waya so aka turo da mai ta bluetooth kai da libya